Ya da kallo haka? Kawai ina neman wata kalma ce wacce babu wanda ya santa. Ina neman kalma ɗaya wadda zan furta miki cewa ke ta daban ce, ke kyakkyawa ce, kuma kin zarta sauran mata. Zuciyata da taki ba za su taɓa rabuwa ba har abada. Ina son ki so mara iyaka, Maryam. So shi ne abin da ya dunkula zuciyoyinmu a waje guda har muka tsinci kanmu a cikin soyayya. Ina fatan ba za ka taɓa barin wani ɗan ƙaramin abu ya zo ya raba tsakaninmu ba. Ina son ka sani, kai tamkar gishiri ne a cikin rayuwata. Idan na rasa ka tabbas zan yi rayuwar da babu armashi a cikinta. Sami, kar ka rabu da ni. Ina son ka tamkar yadda uwa take son ɗanta. Akwai wasu tarin tsuntsaye da suke wuni suna tattauna batutuwa akan irin soyayyar da nake maka. Zan so ka ji irin abin da suke cewa domin a lokacin ne za ka tabbatar da irin son da nake maka. Ina son ka fiye da komai da kowa a cikin duniyar nan. Kar ka rabu da ni. Akwai miliyoyin furanni a cikin lambun masoya a wannan duniya. Da a ce da tsinku kowane fure ba ki shi a cikin hannunki. Hakan ko kaɗan bai isa ya bayyana iya adadin son da nake miki ba. Ke ce murmushina, kuma haka zalika ke ce farin cikina. Ina son ki, Maryam. Za ki aure ni?